Barkanku da dawowa wannan YouTube channel ɗin tamu. A wannan bidiyon za mu nuna muku step by step yadda za ku yi applying to DARMASISWA Scholarship wato Indonesian Scholarship. Shi da wannan scholarship ɗin an buɗe undergraduates. Ka ku manta ku je ku kalli bidiyon da muka yi last akan wannan scholarship ɗin saboda a bidiyon mun yi magana duka documents da kake bukata idan za ka yi applying to wannan scholarship ɗin da duk wani bayani na wannan scholarship ɗin. Sannan za mu ba muku link ɗin applying to wannan scholarship ɗin a ƙasan description ɗin nan. In case link ɗin baya yi sai ku zo YouTube channel ɗin bio ɗin YouTube channel ɗin mu za ku ga link ɗin WhatsApp group ɗin sai ku danna ku shiga. Kuna dannawa zai shigar da ku WhatsApp group ɗin mu, amma kafin ku shiga ku tabbata kun danna mana subscribe button. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba sai mu tafi. So shi da wannan website ɗin za ku zo darmasiswa.kemdikbud.go.id. kuna danna enter a browser ɗin ku zai zo sai ku zo ku danna wannan wajen inda aka sa want to join DARMASISWA sai ku danna apply now. Kuna danna apply now zai scrolling zai searching sai ku dan jira. So yana gama searching ɗinsa zai nuno muku nan ma kun ga bayanan scholarship ɗin nan, ga schedule ɗin scholarship ɗin, ga wa'anda su iya applying, sannan ga required documents inda ke bukata. Sannan kafin ku fara ma application process ɗin nan ku je ku duba universities inda kuke so ku yi karatu saboda ku zaɓi universities uku a wannan scholarship ɗin. Ga link inda ku je ku zaɓi university ku ga universities ɗin da suke participating a wannan scholarship ɗin. Sannan ga scholarship guidelines za ka iya zuwa ka karanta. Sannan ga regulation shi ma duk samun ban muku link ɗin, amma an kuwa shigo nan ma ga shi ta kun danna zai kai ku. So ba ta ɓata lokaci ba sai ku danna continue. Kuna danna continue sai ku zo ku danna register. In kuma kuna da account sai ku danna login sai ku danna register. Ni ina da account already amma bara na koya muku yadda za ku yi register. So sai ka zo ka sa sunanka da yake jikin passport ɗinka wanda yake, sai ka rubuta sunan da yake jikin passport ɗinka, sai nan ka sa title in kai Mr. ne ko Mrs. Mr. ne ana rubuta sunan Scholarship Mentor. Sai ka zo ka zaɓa a ƙasar da kake sai ka sa Nigeria ko dai duk ƙasan ma da kake. In ka sa zai tambaye ka sa inda aka haife ka, in a Maiduguri aka haife ka ko ta wani garin sai ka sa date of birth ɗinka nan wajen, sai ka zo ka sa passport number ɗinka, sannan ka zo ka sa yaushe passport ɗinka zai expire wato amount of years ɗin da ya rage, ka gani. Sai ka zo ka sa email ɗinka ana, ka sa password ɗinka sannan da ka ƙara typing ɗin password ɗinka. Kana gama confirming details nan ka tabbata ka yi confirming details nan, sannan ka zo ka zaɓi embassy ka kamanta Abuja saboda anan za ka yi interview in shi yi shortlisting ɗinku. Sai ka zo ka danna register. Kana danna register za su turo ma email da activation code. In baka gan shi ba ka je wannan ɗinka za ka gan shi. So amma ni yanzu already ina da account, ko zan zo na danna login ne zan sa details ɗina. So na gama sa zan danna login. Jira ya shigar da ku. Kaka manta ka shiga email ɗinka za su turo ma activation code da aka zo ka danna da yadda kai activating account ɗinka. Kana yin activating ɗin account ɗinka zai nuno ma nan da wannan wajen da sunanka gashi anan zai noma da registration number ɗinka da komai, sannan da za ka yi sunanka anan sama ma again. So kana zuwa sai ka zo ka fara cike personal details ɗinka gashi nan personal data, sai ka zo ka rubuta full sunanka in baka rubuta a can baka mai yake a passport ɗinka ka sa ƙasar ka nan gashi, sai nan ka sa date of birth ɗinka, sai ka sa mace ne kai ko namiji, single ne kai ko kana da aure marital status, sai country ka zo ka ƙara sa country ɗin da again, sai ka zo ka rubuta passport number ɗinka da nan kuma validity period ɗinsa, sai ka zo ka rubuta address ɗin gidanku inda kake zaune, ka zo ka rubuta phone number ɗin gidanku. Misali za ka iya sa ko ta iyayenka ne ko in kuna da specific waya da outsiders suke kira, sai ka sa number. Sai ka zo ka sa email ɗinka anan. Kun ga yanzu ba zan iya canza email ɗina ba saboda already da shi na buɗe. Sai ka zo ka sa mobile number ɗinka wacce za su iya samun ka in case in kana da office sai ka sa, in ba ka da shi kenan. Sai nan anan ne aka uploading CV ɗinka. Ka tabbatar CV ɗinka ya yi PDF format wato a PDF yake, sannan kuma kai ya wuce 1 MB. Ku tsaya har ƙarshen bidiyon nan saboda zan koya muku yadda za ku rage size ɗin PDF ɗinku.
So nan sai ka zo ka yi uploading hotonka shi kuma ya zama a JPEG ba a PDF ba ko PNG, shi ma kai ya wuce 300, kai ya wuce 250 KB. Sai ka zo ka danna choose file sai ka yi uploading ɗinsa. Ma ni yanzu ba uploading zan yi ba. Sai ka zo nan kai uploading passport ɗinka, kun ga sample ɗin yadda suke so, shi kuma kai ya wuce 400 KB. Shi ma in JPEG format da wayar ka kenan suke so ka ɗauka, da wayar ka za ka ɗauka, ba scanning za ka yi musu ba, kai ya wuce 400 KB. Kun ga sun sa colorize as example. So sai nan a nan ne aka uploading health certificate ɗinka, shi ma in PDF format kai ya wuce 1 MB. So in ka gama da nan gabaki ɗaya ka manta ka zo ka danna save, saboda in ba ka danna save ba duk abin da ka ciccike zai gudu, ko da in case misali za ka je ka karasa haɗa wasu document ɗin ka dawo, in dai ka danna save ɗin na aka ba ka da matsala, documents ɗin da ka sa da details ɗin ka da suna. So in ka gama da nan sai ka zo wannan scholarship history ɗin nan, shi ma ba ruwanka da shi tunda ba su taɓa baka scholarship ba. Kaga Indonesia scholarship history ba ruwanka da shi. Sai current study in Indonesia, in a Indonesia kake karatu kake high school ɗinka shi ne aka sa nan, amma ba ruwanka da shi tunda kai yanzu kake apply. So sai ka koma emergency contact. In ka koma emergency contact nan ne inda aka sa ko da wata matsalar za ta faru lokacin da ka samu scholarship ɗin kana Indonesia, za a kira wani a gidanku ko a wannan details ɗin dai da ka sa za a gaya mai sunan, sai ka rubuta sunansa gashi full name, sai address ɗinsa, in misali number iyayenka ya kasa ko wani yayanka sai dai ka sa details ɗinsa and the phone number ɗinsa, sannan da irin alaƙa ku da shi relation, sai emergency contact in Indonesia. Nan ma ba ruwanka da shi, amma in kana da ɗan uwa a Indonesia wanda yana Indonesia sai sun fi samun access da shi da wuri, in misali wata matsalar ce ta faru ko ma wani abin ne. So sai ka sa an kuma baka da shi ba ruwanka da shi, kun ga kun sun sa if available, sai ka zo ka danna save, ka manta ka danna save. So da ka gama cikin sai ka zo last education, nan ne aka cike duka information ɗin makarantar high school ɗinka secondary kenan, da a nan za ka upload recommendation letter da transcript ɗinka wato report sheet da testimonial ɗinka. Sai ka zo ka rubuta sunan makarantarka ABC secondary school. So sai dai ka rubuta ta correct. Sai nan major ɗin makarantarka ɗin science kai ko art sai ka rubuta, sai nan year ɗin da ka shiga, misali 2022 2020 ka shiga ko 2021, duk lokacin da ka shiga sai ka rubuta da date ɗin, exact date, sannan da graduation year ɗin, ranar year ɗin da ka yi graduation sai ka rubuta ka gama ne kuwa yanzu kana makarantar ne. So sai ka zo upload your recommendation letter, anan ne aka upload your recommendation letter. Duk wa'annan documents ɗin ba mu yi bayanin su ba saboda duk mu yi bayanin su a wannan bidiyon na sama. In baka kalla ba ka je ka kalla it must have documents, da yadda aka sami documents nan da kuma. So wannan dai tsami da yi briefly recommendation letter malamin ka aka je ka ce rubuta ma ita, ko wanda ya san ka sosai da sosai academic one day. So sai ka zo ka ita ma a PDF format za ka sa recommendation letter ɗin, sannan kuma kai ta wuce 1 MB. In ta wuce na gaya muku a ƙarshen bidiyon nan, ku tsaya mu je a ƙarshen bidiyon nan tare da ku zan koya muku yadda ku rage size. Sai anan ma aka uploading transcript ɗinka wato report sheet ɗinka tun daga SS1 zuwa SS3, tun da scholarship ɗin na undergraduate ne kawai. Sai anan za ka yi uploading diploma ɗinka wato testimonial suke magana, shi ma kai ya wuce 1 MB sai ka danna save in ka gama. Ni yanzu da yake ban yi uploading komai ba, so bayan danna save ɗin ba, amma in dai ka sa abubuwanka ka danna save, saboda shi ne zai ajiye documents ɗin duka da ka sa ba tare da sun ɓata ba. Sunan related certificate nan ma ba compulsory bane ba, amma wannan zai ƙara ma chance wajen zaɓar. In kana da certificate ko yaya yake, misali a secondary an baka certificate na misali based in maths, so sai ka zo ka uploading ɗinsa ka yi bayani, za ka ɗan yi bayani ina ga. So nan za ka zo ka danna add. In kana da wani certificate ɗin ma, ko misali ka yi online class ne ko ka yi me, duk da wani certificate da kake da shi za ka iya zuwa ka sa shi anan, wanda zai ƙara ma chance ɗinka, sannan ya zama related to major you are applying, gane. Sannan sai mu tafi nan, ba ma sai ka danna shape da an kai saving ɗinsa tun nan, so aka ga baka da matsala. So sai mu tafi yanzu sai mu tafi language ability. A nan ne za ka ciki duka wani information na yarurrukan da kake ji. In kana jin yarensu sai ka zo ka sa
advance speaking misali ya magana kai kana iya shiga kana iya magana sosai sai ka sa advance ko good, kana iya rubutu sosai ka iya rubuta spelling ne ko me ko writing ne, sai ka zo kai uploading certificate bira suke ce mai in kana da certificate ɗin kuma baka da shi ba dole bane ba. Sai nan certificate in English ɗinka inda aka cike details ɗin turancinka, yanayin ƙarfin turancinka shi ma ya yanayin magana kana iya magana sosai a English, sannan ya reading ɗinka kana iya karatu sosai duk ka zo ka cike. In beginner ne kai in good ne kai sai ka sa writing ma rubutu ya yanayin. Sai nan upload file ɗin nan shine inda aka sa documents nan da suke listing ko TOEFL ko IELTS. In baka da TOEFL ko IELTS sai ka sa document ɗin da ka anso daga makarantarka wanda sai ke nuna duka classes ɗinka English kai. In still baka gane ba ka kuma mun gaya muku za mu bar muku bidiyon a sama wannan bidiyon, ko ka ji bio ɗin ma aka ga bidiyon 8 must have document duk mun yi bayani yadda aka samu documents ɗin. Sai other language in kana jin wani language ko Arabic ne ko wani yaren sai ka zo ka rubuta musu sannan ka rubuta information sai ka danna save, sai ka zo wajen place of study bayan ka danna save. Anan ne aka zaɓi university da program ɗin da aka study. Ka kuma a farkon bidiyon nan na gaya muku ku duba list ɗin makarantun da suke participating, sai ka ɗan yi research ka je ka ga makarantar da misali ka ta burge ka, sai nan ka zo ka danna field of study ɗin nan ka ga add, sai ka zo ka sa first option university ɗinka za su kawo muku universities ɗin, sai ka zo ka zaɓi university ɗin sai ka sa ka duba. Sai first program za su gaya muku programs ɗin da university ɗin nan suke, sai ka zo ka zaɓa ya danganta da wanda kake so. Sai haka ma university ta biyu ma ga kai mata sannan ka zaɓi program course ɗin. University ta uku ma ta huɗu ma duk haka yi musu. Sai shi kuma nan abin da yake nufi misali wannan university ɗin ta farko ita kake so sosai misali ka samu ita ce first option ɗin, in baka samu wannan ce ta biyu misali, in baka samu ba za a kai ka ta uku haka abin da. In kuma wannan third option ɗin kake so ya zama ita kawai kake so ka samu to sai ka sa. Sai kuma mu tafi AC. A nan ne za ka rubuta Miss AC na me yasa kake son karanta course ɗin nan. Misali yanzu kana son karanta law ne, sai ka zo kai musu bayani. Za ka iya rubuta wannan abin ba dole sai anan za ka rubuta ba, za ka iya rubuta a note ɗin wayarka ko dai wani waje a cikin wayarka ko computer ka. In yaso in ka rubuta ka zo ka tattace words ɗin da ka duba ba ni iro sai ka zo kai copying kai pasting. Abin da suke tambaya ne za ka yi gaya musu me yasa kake son karanta wannan course ɗin da za ka zaɓa, sannan me yasa kake son yin karatu a Indonesia, sannan kuma me za ka yi wa kasarka in ka yi karatu a Indonesia. Irin dai abubuwan nan za ka rubuta musu sannan kai ya wuce 500 words sai ka zo kai pasting. In anan za ka rubuta ba matsala sai kai saving, sai ka zo kai nan upload video. Dama mun gaya muku a last video ɗin mun baka kalla ba mun yi bayanin duka details in required document da abubuwa. So anan ne aka yi musu bayan ka yi recording video aka sa ni ya yi ma video sannan ka zama wajen yana da haske ba wani background sound da yawa. In kana da some editing skills ma aka yi editing bidiyon sai shi ma zai iya ƙara ma chance in suna jin ko me kake cewa. So za ka yi recording video ne duk ka gaya musu abin da ka rubuta AC ɗin nan ka ƙara yi musu bayani haka kai ya wuce 2 minutes zuwa 3 minutes haka ɗan briefly za ka yi musu bayani. Sai anan za ka yi uploading documents. In kuma da kyamarar wayar ka misali biya browser kake so yanzu da nake bidiyon na misali ne recording na gaya musu dalili na so sai kai, amma ya fi dai kai recording bidiyon in yaso sai ka zo ka yi uploading. Kana danna upload za su ce choose file. In ka zaɓi file ɗin zai kawo ka wajen documents wayoyinka sai ka je inda ka yi saving bidiyon sai ka zaɓa sai ka danna save. So da ka gama ka manta ka zo ka danna submit. Yanzu ni sai kuwa ba lallai submitting ba zai ma yi submitting ba, sai ka danna submit. Ina ga yayi submitting ma. So submit your register. So bai yi submitting ba dai da ka gama sai ka danna submit. Ni yanzu kun ga ba zai bani kai you can't submit your registration saboda duk ban yi filin nan ba. So duk inda baka yi ba duk inda ya zama compulsory baka yi ba sai su ba su baka kai submitting ba, sai ka tabbatar ka cike musu ko ina ka sa hoton ka komai da komai sannan ka manta kai submit. Sai yanzu zan nuna muku kamar yacce ne muku alƙawari yacce za ka rage PDF da ma hoto kuma me yacce za ka rage PDF size ɗinka.
sai ka zo wannan website ɗin ga ta sunanta ilovepdf.com, kawai ilovepdf.com kana dannawa zai kawo ka sai ka zaɓi PDF ɗin. Ba ma iya PDF ba, suna da abubuwa da yawa da za ka iya compressing. In ka duba nan wajen za ka products, sai ka zo ka zaɓi abin da kake so ka rage wa girma, sai ka zaɓi PDF. Kana danna select PDF zai kawo ka sai ka je ka zaɓi PDF ɗin da kake so kai compressing. In ka samu wannan bidiyon ya fi, ka manta ka danna mana subscribe saboda yana ƙara mana ƙwarin gwiwa kawo muku videos irin wannan. Sai a next video mun gode.